To, 'yan TikTok ga saƙona, ni saƙona zuwa wani RMA Zango nake so ya je. Na fara rawa da waƙa ita dalilin Zango, amma yanzu zan iya cewa to bai san ni ba ko kuma in ce bai san ina yi ba. To ina so saƙona ya je zuwa gare sa. Ku taya ni sharing.